albishirin ko gwagwalada, daure lokaci yayi, canji yayi so mu, dama ta same mu, farin ciki ya same mu, abun alfaharin mu ya zo, abun alfaharin mu ya zo. Nagari na kowa, nagari na kowa, Usman Yahaya muke so shi za mu zaba. A jam'iyyar APC mun yi kwalliya, za mu dangwala wa Usman Yahaya. Ilahu sarkin iko ba mu kariya, kamar Rasulullah da mai juriya. Salamu alaikum gwagwalada, APC babu gargada. Honorable Usman Yahaya shine ya cancanta a gwagwalada, mazabe shi zai mana aiki, yana yi wa manya biyayya, yana tausayawa yara, yana agazawa matasa, yana taimakawa mata. Kowa nasa ne ku fahimta, Honorable Usman Yahaya shine namu ba canjawa. Kowa ya tanadi katin zabe, saboda yanzu dama ta samu. Usman Yahaya na kowa ne, kuma shi din na mutane ne, zabe shi dan ya cancanta. Usman Yahaya eyi honorable gwagwalada eyano ezamanen waye ezamanen wadala. Dama ta samu, nasara ta samu, yau mun gane mu, wanda ya dace shine wanda ya cancanta. Muna ta maimaita muku shine ya cancanta. Honorable Usman Yahaya shine na ɗaya, shine ya lashe zabe primary election da secondary election, shine zai ci a gwagwalada. Da shi muke alfahari a ko'ina duka, gwagwalada da kewaye shi za mu zaba. Ishe kwaye Usman Yahaya, ishe kwaye a wani tilo in tuta number 1 ciyaman gwagwalada. Ezamanen waye, ezamanen wadala. Ga mai farar aniya mai farin jini, wanda ya dace kuma ya yi mun gani. Ya yi sakatare a area council, ya zauna da mutane lau lafiya, bai ci amana ba, bai yi yaudara ba, bai ha'inci ba. In an tambaya wane ne ku ce Honorable Usman Yahaya shine wanda gwagwalada take bukata, shine zuba take bukata, shine iko take bukata, shine gwagwa take bukata. Kai a takaice dukkanin mazabin gwagwalada suna son Honorable Usman Yahaya. Zan zayyano su a halin yanzu. Dobi wasu na son Usman Yahaya, Aiko wasu na son Usman Yahaya, Faso wasu na son Usman Yahaya, Ibuwa wasu na son Usman Yahaya, ‘yan Central suna son Usman Yahaya, Kutunku suna son Usman Yahaya, Kwatas suna son Usman Yahaya, Kwako suna son Usman Yahaya, Tungan Maje suna son Usman Yahaya, duk ‘yan Zuba suna son Usman Yahaya, Ikwa suna son. Usman Yahaya, Mu dai shi muke so, Usman Yahaya, yara wa kuke so, Usman Yahaya, manya wa kuke so, Usman Yahaya, mata wa kuke so, Usman Yahaya, ‘yan maza wa kuke so, Usman Yahaya, tsofi wa kuke so, Usman Yahaya, samari wa kuke so, Usman Yahaya,
yake so, Usman Yahaya, ni ma shi nake so. Usman Yahaya, Duk 'yan siyasa masu daraja, Usman Yahaya, Usman Yahaya suke so. Usman Yahaya, Honorable Zakari Angulu, Usman Yahaya, mai ikon faɗa a ja gwagwalada, Usman Yahaya, wanda ya ja da shi dole ya faɗi. Usman Yahaya, Zaki Zakara Angulu na ɗaya, wanda ya gagara ya gagar kowa. Kowa ya ja da kai ya yi wa kansa bakin ciki. Honorable Zakara Angulu giwa, da kai ake ji a duka gwagwalada, kai har ma da wajen gwagwalada. Babban mai gidanmu ne kai, babban mai gidanmu ne kai Zakara Angulu. Idan na je yankin Nasarawa, Alhaji Ibrahim Balarabe Sifika, ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa. Kai ne za ka hawa, kai ne za ka ciye, kai za mu zaɓa a zaɓe mai zuwa. Alhaji Ibrahim Balarabe, ɗan takarar gwamnan Nasarawa. Insha Allahu, kai ne za mu zaɓa, kai ne za ka ciye. APC haske, APC haske. So shugaban jam'iyyar APC, shugaban jam'iyyar APC na Abuja, Alhaji Abdulmalik Usman, Alhaji Abdulmalik Usman, shugaban jam'iyyar APC na Abuja. Kai ne sanadi, kai ne sanadi, kai ma ka goyi bayan tafiyar nan. Al'umma sun zaɓi Honorable Usman Yahaya, kai kuma ka goyi baya. Mun gode ma babban mai gida, Alhaji Abdulmalik Usman. Ciyaman mai ci yanzu, ciyaman na kai yanzu, ciyaman ɗin gwagwalada, da kai muke alfahari, da kai muke takama. Baka nuna bakin ciki, sannan baka nuna hasada. Ka goyi bayan tafiyar Honorable Usman Yahaya gwagwalada. Muna godiya, yana godiya. Alhaji Musa Sa'idu Zuba, ciyaman ɗin FCT Employers, ciyaman ɗin Employers na Abuja gaba ɗaya, na Abuja gaba ɗaya. Gaba da kai ba za ta yiwu ba, zama da kai amfanin mai zama da kai ne, kana da amfani. Kai ma ka goyi bayan tafiyar nan, muna godiya. Uban gayya, uban gayya, madacin zuba kai ma muna godiya. Maza ya ja da kai yanzu ya faɗi, maza ya ja da kai yanzu ya faɗi. Madacin zuba shi ma ya goyi bayan tafiyar nan, tafiyar Usman Yahaya, tafiyar Honorable Usman Yahaya. Shi ma yana tare da mu, muna godiya. Usman Zuba shi ma ya dace, saboda ya biyo tafiyar haske. Ya ce APC ba za ta bar shi ba, ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya goyi bayan tafiyar Honorable Usman Yahaya, Usman Yahaya. Hassan Loko shi ma ya bi,
Hassan Loko shi ma ya bi. APC. A tafiyar APC ba za a bar shi baya ba. APC. Ba za a bar shi baya ba. APC. Alhaji Musa Falalle shi ma ya bi. APC. Alhaji Idris Kutunku shi ma ya bi. APC. Alhaji Musa Iliyasu Sanato APC. shi ma ya bi baya ja in ja. APC. Honorable David Tubra APC. da Honorable Rabi Saba Sami, APC. kowa ya bi kowa ya bi. APC. Sabon tumin dare ba za mu yi ba. APC. Honorable Rabi Saba ya bi. APC. Honorable Rabi Saba Kutunku. APC. Honorable Aibin Jafar Faiko APC. shi ma ya bi baya ja in ja. APC. Honorable Muhammad Ibuwa APC. shi ma ya bi baya ja in ja. APC. Honorable Achikwake Ikwa APC. shi ma ya bi baya ja in ja. APC. Honorable Halidu Tunga Maje APC. shi ma ya bi baya ja in ja. APC. Hassan Loko ya kara bi. APC. Honorable Muhammad Ibuwa ya bi. APC. Umar Ismail Kade